Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Yayana Mijina, wanda yake zuwa muku a Martaba TV, tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda a bakin gate ta yi fakin tana hon. Haki na gode, ba ma sai kin shiga ba, na gode sai gobe. Amma jibi bana tunanin zan zo lecture. Saboda me? Za mu yi baƙi. Kuma baƙi ne za su hana ki zuwa lecture? Kin ga gobe za mu yi magana. Bye. Okay, bye. Fat na mom ta nufa. Suna falo suna hira. Gaida mom ta yi sannan ta nufa Fat ɗinta. Wanka ta yi sannan ta ci abinci, ta kira mama suka gaisa. Kin motar Ashirin ta ɗauko ta nufi Fat ɗin shi. Sallama ta yi ba kowa a falon. Zama ta yi tana jiran ko zai fito. Ta yi wajen minti 10 a zaune bai fito ba. Hakan ya sa ta nufi ɗakin shi. Tura ƙofar ta yi tare da sallama. Ba kowa a ɗakin sai ƙarar ruwa take ji. Wani envelope ta gani a side drawer shi. Ƙarasawa gurin ta yi ta ɗauka. Hoto ne. Zarowa ta yi tana gani. Hoton kamar ta san ta ciki. Tunani ta luluƙa. Yes, a school wacce aiki ta yi wa rashin mutunci. To ita kuma me hotunan ta yake a nan gurin gun Ashirin. Matar da zan aura ce Hafsat. Da sauri ta juyo, yana bayanta da sawul a jikin shi. Da sauri ta maida hotunan tana faɗin dama magana na zo mu yi. Amma tunda shiryawa kake, an jima zan dawo. Ajiye hoton ta yi za ta wuce. Ya dawo da ita. Me ya kawo ki ɗakina? Kin motar ka na kawo maka. Oke, ajiye a can sannan ki ɗauko min kayan sawa a wardrobe ɗin can. Sai ki goge min takalmin can sannan ki gyara ɗakin nan don fita zan yi. Gun wardrobe ɗin ta je ta ɗauko mai kaya sannan ta ɗauko takalmin. Ta yi polish ɗin shi. Yana gun madubi yana shafa mai. Yaya na gama. Juyowa ya yi ya kalli kayan. Wannan ba su min ba. Har takalmin ki sake wani. Duk ba su yi ba. Kallon shi ta yi da mamaki, sai kuma ta juya wasu kayan ta ɗauko da wani takalmi sai polish ɗin shi. Wayar shi ce ta yi ringin. Kabir ya gani. Hello man, ya akai? Wallahi ƙalau, dama zuwa za mu yi mu ga amarya an jima, shine na ce bari in kira ka. What? Ka san me, ba ta da lafiya, ku yi zaman ku kawai. Ayya, ai dole mu zo ganin mara lafiya. Bai sai mun zo. Kabir, hello? Kashe wayar ya yi, tsaki ya ja. Gashi na gama, ni zan wuce. A'a ki tsaya, sauri nake saboda da haka zaki taya ni sa kayan ne. Dariya ta, in na taya ka sa kaya to ai ni ban iya ba. Yau zaki koya, kin ga kina ɓata lokaci, ki min sauri please. Okay Tom, ni dai yanzu ban san ta inda ma zan fara ba. Tsaki yayi, ganin tana son ɓata mai lokaci, ya ɗauki wandon shi da sauri ta bar ɗakin. Fat ɗinta ta koma, to wannan yarinyar zai aura? Kenan taɓa baki tai ko a jikinta. Salama ya shigo Fat ɗin nata da sauri ta miƙe. Hararta ya yi tare da ajiye mata ki ɗinta ya fice. Motar shi ya shiga ya kira numba ɗin Kabir. Aboki dan Allah kar ku zo, wallahi bana nan, na ɗan je wani guri ne. Kai ka fiye tsoro, dama da wasa nake ma, amma fa dole wata ran za mu zo. Ka sa wannan a record. Na ji bye. Washe gari bayan sun fito daga lecture suna zaune a gurin cin abinci school ɗinsu su uku suna hira. Su Hafsa ma suka zauna ɗan nesa da su. Hanifa ce ta yi murmushi tare da kallon Haki, ga ƙawarki can. Na ganta tun ranar ma ban sake ganin ta ba sai yau. To dama ya za a yi ki sake ganin ta? Jin Hafsat na faɗin gobe za su je gidan su Ashirin shi za ta aura, ya sa suka juyo gaba ɗaya har da Sara ma. Ita ta dage sai fasa kai take tana ba ƙawaye labari. Haki ce ta karɓa, yanzu wannan zai aura, amma wallahi ya ga baya da gani wannan farin nata na shago ne, kuma wallahi wannan da gani idan ta a buɗe yake, ta san maza. Hanifa ce ta karɓa, ni ma dai haka na gani. Ta ya nufi ga uwan miji ta zama kaza. Ai ko gaba ɗaya suka sa dariya. Sara ce ta yi magana. To ku meye naku a ciki? Haka ya gani yake so. Duk kun bi kun ɗaga hankalinku. Ni wallahi da ma ke ya aura. In ji Hanifa. Taɓa baki Sara ta yi bata ce komai ba. Tana zuwa gida ta wuce Fat ɗin mom.
su cabbage ne da carrot, bayan da dai sauransu suka fara mata sallama. Murmushi ta yi tare da faɗin, har an fara shiri ne? Minal ce ta karɓa, ke fa kika san har an fara shiri. Gaida mom tai, yawa Sara gobe za ki iya zuwa lecture sai dai kuma fa kar ki wuce 12 saboda aiki za a yi sosai. To kawai ta ce sannan suka ci gaba da hira ta wuce fat ɗinta. Tana fara wayarta ta fara ringin. Dad ta gani da sauri ta ɗauka. Baba ya gida ya gun aiki. Lafiya ƙalau Sara, dama faɗa miki zan yi wani satin za mu zo, babanki ya ce wani satin za ki tare a gidan mijinki. Shi ne ya damu sai mun zo. Cikin murna ta ce Allah ya kai mu baba, sannan suka yi sallama. Washe gari da sassafe ta nufi sukul. Lecture 8 gare su. Haka suka shiga sai 11 suka fito. A ɓangare na 20 kuwa shi ma shirin yake, duk da ba wani son auren yake ba, amma kawai yana shiri ne don faranta wa mom ɗin shi. Salama ta yi wa Saki sannan ta nufi gida. A falo ta dadda su sai da ta watsa ruwa sannan suka shiga kicin. A haɗa wannan a haɗa wancan haka suka yi ta yi. Sai wajen 3 suka gama. Faɗinta ta nufa duk ta gaji lafiyar gado ta bi kafin la'asar ta yi nan take bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren 20 kuwa Kabir ya kira suka sha hira sannan ya ajiye waya. Hayaniyar da ta ji ya sa ta farka. 4:30 ta gani da sauri ta miƙe sai wanka sannan ta yi sallah. Falo ta je ta zauna ta kunna TV don ba ta da niyyar zuwa gurin nasa. Su Hafsat an sha kyau sai kwalli ake Tunda mom suka haɗu da mom ɗin Hafsat suke ta hira da shewa kamar wani gidan biki, inda mami suke wa Hafsat hira sama-sama, ita ta ɗagu ta ga 20 ɗin ma. Salamarsa ce ta sa duk suka kalli ƙofar. Murmushi ya yi tare da ƙarasawa ya gaida mom ɗin Hafsat. Mom ce ta karɓa. Ku yi magana a can kar mu takura muku. A'a mom nan ma yayi ai. Hafsat ce ta karɓa, kin ga kuwa sai in zaga gida dan na gaji da zama gu ɗaya. Taɓa baki yayi tare da miƙewa ya fice, ita ma ta bi bayan shi. Sai surutu take mai shi bai ce ƙala ba. Mom ce ta aika a kira Sara za ta nuna wa ƙawarta matar son ɗinta. A falo Minna ta tarar da ita ta yi zurfi cikin kallon da take. Kai anti sarkin kallo, mom na kiranki. Miƙewa ta yi suka fita tare. A falo ta zauna ta gaida mom ɗin Hafsat. Ba yabo ba fallasa ta amsa. Sai abaici suke mata, ita kuwa ko a jikinta. Ke Sara ki ɗauki wannan lemon ki kai wa yayanki da matar shi, falo suna can. Miƙewa sai ta ɗauki tire ɗin ta rufe fat ɗin shi. Yana zaune a wani sita, ita kuma tana zaune a hannun kujerar. Duk ya haɗe rai, amma ita sai wani shishige mai take. Salama sai tare da shigowa. Ga labari wani bature ne ya hau mota da wani babbar bare. Baturen ya ga babbar baren ya sha zane a fuska a kwaye ta ko ina, sai baturen ya ce, "Hey man, did you fight with tiger?" Babbar baren ya ji haushi ya ce, "No, I fight with ubanka." Sai baturen ya jinjina kai ya ce, "Hey, this ubanka is a very dangerous animal, so please take care of it next time." Salama ta yi tare da shiga, taɓa baki ta yi ganin irin zaman da suka yi. Hafsat ta ɗago ido, suka yi ido huɗu da sauri ta miƙe tana kallon Sara kuwa ko a jikinta. Ajiye lemon ta yi sannan ta kama hanya za ta fice. Sara zo nan, kiranta da yayi yasa ta koma tana sauraron shi. Zubo min lemo. Dukawa ta yi ta zuba ta miƙa mai. Kallon shi Hafsat ta yi tare da faɗin, "Ƙanwarka ce?" Kawai ya ce da ita. Taɓa baki sai a ranta tana faɗin ai kuwa na tsane ta. Sara ce ta miƙe za ta fita. Ya Sara zauna, ba musu ta kuwa zauna. Kallon shi Hafsa ta yi, uwa ɗaya uba ɗaya kuke? A'a, yayan babana ne. Lemon ta ɗiba. Shikenan alaƙar ku? A'a, mata tashi. Da sauri ta furzar da lemon da ta kai bakinta tana kallon shi. Matarka? Yanzu wannan ce matarka? Tab, ni wallahi ba zan yi kishi da ita ba. Dole ma ka san yadda za ka yi da ita. Tab ɗijan tana kaiwa nan ta fice. Taɓa baki ya yi tare da faɗin rubbish. Sara ma taɓa baki ta yi tare da faɗin, ni zan wuce. To ban ba da izini ba. Randa na karɓi ki naki wa ya kawo ki gida nan? Kallon shi ta yi kallon rashin fahimta. Ban gane ba. To meye na tambayar? Just answer me. Haki ta dawo da ni gida. Okay, you can go. Miƙewa ta yi ta bar falon. Hafsat kuwa falo ta koma, duk hankalinta ya tashi.
ita ta ya za a ce wannan ce kishiyarta, ta fita da komai. Tsaki ta ja tare da faɗin mom ki taso mu tafi gida. Kalanta mom ɗin Ashirin ta yi, har kin gaji ne? Murmushi ta yi tare da faɗin wallahi ƙawata ce wai ga ta nan a hanyar zuwa gidanmu. Ayya kawai ta ce sannan mom ta miƙe. Suka fita waje. Wajen mota sun sha kyauta sosai ba kaɗan ba. Bare ma Hafsat da mom take jin ta cikin rai. Sai da suka fita Hafsat ta sa wa mom kuka. Mom dama waccan matar shi ce ni wallahi an gama da ni. Da ita zan yi kishi ta Allah mom ki san abin yi. Kallanta mom ta yi to ke me nake a ciki? Ke dai kawai ki je ki ci dukiya. Ke dai ba kawai ki je ki ci dukiya ba ne? Shikenan. To kuma mom dan dukiya zan je ci shikenan ba zan yi kishi ba. Kallon kawai a gano ni da wuri. To yanzu me kike so na ce miki? Ba san ta yake ba. Tom shikenan Allah in na ga yana son ta dole a raba su. Allah mom. Shikenan wannan sai daga baya ma ji da shi. Sara kuwa Fat ɗinta ta koma ta zauna ta ɗauki littafinta tana karantawa. Washe gari ta nufi sukul. Sun duba littafi kafin su shiga test da za su yi. Bayan sun fito ne suna zaune suna yi Hafsat ta zo ita da ƙawarta ba ko sallama suka zauna. Hafsat ce ta fara magana. Sadiya kin ganta fa wai ita ce kishiyar tawa. Kallon sama da ƙasa ta yi mata. Ai kuwa suka tafa. Wannan bigewa ɗaya za mu yi mata ai. Kalanta Sadiya ta ke Allah kishi da mu babban abu ne saboda haka ki je ki ce wa yayanki mijinki ya baki takardar saki saboda ba a haɗa jini da mu. Hanifa ce ta ce anya kuwa ba mistake kuka yi ba, ku zo kuna wa mutane shashanci a nan. Kalanta Hafsat ta yi ba fa da ke muke ba, wacce muke da ita ai ta san kanta. Mu dai mun faɗa miki tashi suka yi suka bar gurin. Cikin rashin fahimta suke kallon Sara, ta dai bata ce komai ba sai littafi take dubawa. Hanifa ce ta fuske book ɗin tare da faɗin muna buƙatar bayani ba mu gane ba. Bayanin me? Wannan abin in na canka daidai mun ji Hafsat na faɗin za ta je ganin mijin da za ta aura jiya. Ba kowa ba ne sai sa Ashirin, sannan kuma gashi yau ta zo tana cewa ke kishiyarta ce. In na canka daidai tana nufin ke matar sa Ash ce ko kuma ya ce shi ke yake so. Kallanta Sara ta yi, yayana ne kuma miji. Ga labari wani mutum ne ba shi da hali yana cikin rashin samu sai ran nan ya haɗu da abokin shi ya yi kuɗi. Suka gaisa da abokin sannan abokin ya ba shi cek na miliyan 1. Yana murna ya je gida ya sanar wa matar shi. Kin ga sai in yi kasuwanci in sayi gona sannan in ƙara aure. Murmushi ta tare da faɗin in ga takardar. Yana bata ta sa a baki ta taune ta cinye. Sannan ta ce sai ka yi auren in ga in ku ne ya za ku yi. Ni dai na ce a asibiti za mu yi mata operation in takardar ba ta narke ba sai na ji kwame. Cikin rashin fahimta suke kallonta. Sara ki yi mana bayani mana kin fi samu ado. Ajiye littafin ta yayana mijina ne shi. Haki ce ta karɓa ai kuwa baki da kirki. Dama kina da aure baki faɗa mana lallai kin kyauta. Haba wallahi ba haka bane. Ni ban ga amfanin faɗan cewa shi mijina bane saboda ban ga wata riba ba. Tun da gaba ɗaya ba son juna muke daga ni har shi ba. Hanifa ce ta karɓa kin ga ki yi mana bayani dalla-dalla. Auren dangi kuma sannan na zo school ɗin nan ban san shi mijina bane sai daga baya. Ni ma fa ban wani daɗe da sanin shi ba. Hanifa ce ta fara waƙa. Idan na yi hasashe na faɗa ya zama gaske. Jiyan nan na gama faɗa amma aka wani ce ba haka ba. Yanzu ai sai a yadda da ni. Ita dai yaki bata ce komai ba don ranta ya ɓaci. Ya ce a ce ko bata faɗa musu tana da aure ba
ta faɗa musu yayanta ne. Hanifa ce ta karɓa. To yanzu haka zaki zauna wacan banza tana miki rashin hankali? Murmushi ta, kin san in mutum bai da hankali sai ka sa mai ido. To amma ai bata san ko ni wace ba. Sai ta zo guri na tukun za ta san wace ni. Ai kuwa ki ci mata mutunci dan wallahi in kika tsaya raina ki za ta yi. Haki ce ta karɓa, ke kina wani yi mata huɗuba a halin bata damu da ta faɗa miki damuwarta ba. Murmushi Sara ta yi, Allah sarki sai ta fushi kike da ni, so ya haƙuri. Wallahi kawai ni ban ga amfanin faɗan ba ne. Ba komai, Allah ya baku zaman lafiya. Amma Sara haka zaki zauna kina da aure mijinki baya son ki, ke ma baki son shi, sannan ki zauna a haka? Ai ni kin ji shi yasa ma ban wani fiye faɗa ba. Na san cewa za in shawo kan shi, ni kuwa Allah ba zan yi ba. Hadda rantsuwa, to Allah ya kare, amin. Haka suka yi ta hira. Faɗinta ta wuce ta yi wanka sannan ta shirya ta nufi faɗin mom. A nan suka yi ta hira da su mami. Ashirin kuwa yana zuwa gida ya wuce faɗin shi ya yi wanka sannan ya sa kayan shan iska. Faɗin mom ya je suna falo suna hira dukansu. Zama ya yi, mom dad fa, an jima zai dawo sannan ka shirya za ka kawo kuɗi mu je siyayyar kayan lefe. In mun kai za a sa rana. Ba ma son a ɗauki lokaci. Kallon Sara ta yi, aike ba sai an miki kayan faɗan kishiya ba ko? Murmushi ta yi, mom dama ni ban ma wani ɗauka kishiya za a yi min ba, kawai dai ina tunanin yayana zai yi aure ne. Kallon Ashirin ta yi, happy married life. Maganar ta ɓata wa mom rai, wato bata ma damu ba kenan. Kallonta Ashirin ya yi sai ya ji kuma ba daɗi. Ya san baya mata adalci. Kallon mom ya yi, mom ai ina tunanin haƙƙinta ne ko? To ta ce ba ta so, ko za ka mata dole ne? A'a mom, to sai ka min shiru. Me kaiwa ya kalli Sara, ki same ni a fat ina. Yana kaiwa nan ya fice. Mom ce ta kalla mata rara tare da yin tsaki. Ta kuwa miƙewa sai ta fice son duk fat ɗin shi. Salama sai yana zaune a kujera yana danne-danne a laptop. Ya Ashirin gani. Na ganki ai. Za ki iya zama. Zama ta yi a kujerar kusa da shi. Sun ɗauki wajen minti 10 bai ce komai ba. Sai da danne kawai yake a laptop ɗin shi. Yaya ina da abin yi fa. Oke ni kuma ai wasa kika ga ina yi ko? Oke to bari in tafi, in ka gama sai in dawo. Miƙewa ta yi yayi saurin riƙo hannunta. Ya jawo ta faɗa kan shi. Zaro ido sai tana shirin tashi ya ƙara riƙe ta. Kallon shi fuskar su yayi dab da dab sosai, hakan yasa ta kasa magana, jikinta ya fara rawa sosai. Kika ce baki son kayan faɗan kishiya. Ina son sanin dalili. Ƙoƙarin tura shi take amma ta kasa. Allah ba zan sake ki ba sai kin faɗa mun. Ai gari nayi ni ba matarka bace. Dan me to zan ce a mun kayan faɗan kishiya. Taɓa baki ta in ina miki kakkisa. Sakinta yayi ta yi saurin miƙewa za ta bar gurin. Ya ƙara riƙo hannunta, ai ban gama magana ba tukun. Ina ji, meye kuma? Koma ki zauna, ba musu ta koma. Kin san wani satin zaki tare a ainihin gidanki ko? Kuma in ce zaki tare a gidan yayanki. Sannan kuma su mamanki za su zo ran Talata, so ina son ja miki kunne ne. Oke ina ji. Dama faɗa miki zan yi, ki san yadda zaki tafiyar da abu. Kai ki sake ki nuna musu zaman da muke da ke a gidan nan. In kunne ya ji jiki ya tsira. Sannan kuma a sukul ina son ki kama kanki, ba wai ki je ki saki baki duk inda kika zauna ki ce ai Ashirin mijina ne, dan na san ke fa yanzu jin kanki kike a sob kike, ke mata Ashirin ce ko? So you should behave yourself. Please, shikenan abin da zan faɗa miki. In kunne ya ji jiki ya zauna lafiya. Murmushi ta yi tare da gyara zama. Na ji kashedinka. Banda abinka meye na tada hankali bayan kai yayana ne. Naga a matsayin ƙanwa ka ɗauke ni. Ni ma haka. Ni ban ga wani abin ɗaga hankali ba. Dan ni ban taɓa ma kallon miji ba. Ni ban taɓa yi ma kallon miji ba. Ni fa jina nake kamar sauran 'yan mata. Kuma haka ne tunda ba aure na yi ba, saboda haka ni ban ga wani abin yaɗawa ina cewa Abubakar Ashiru shi mijina bane. Su dai sauran matan da suke bada kansu, wannan su ya dama. Sannan kuma zancen wai kan sanarwa mama da baba zaman da muke da kai duk bai taso ba.
and yes, in dai har baka son a zargi wani abu tsakanina da kai, kai zaka jawo kunnenka ka daina shiga harkata, saboda kai kake nuna da wata alaƙa tsakanina da kai. Ni fa ko yayan ma bana son a san kai yayana ne, saboda kar a zargi wani abu a bisa karatuna. Sannan kuma ka jawo matarka kunne ta fita harkata, don wallahi bani da daɗi. Wannan shi ne abin da nake son na faɗa maka. A huta gajiya. Tana kaiwa nan tai gaba. Sosai yayi mamaki, dama haka take, tana da surutu sannan ta faɗa wa mutum magana a fake. Wow yace I like your style. Da ta nufa ranta duk ya ɓaci. Maganganun shi ke mata yawo a kunne. Wai ya san jinta take on top. Ita matar shi ce. Tsaki ta ja. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarin mu na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.